Masu shawar koko gargajiya albishirinku kamar yadda ya saba Alhaji Ila Nahaya lamba 10 shugaba na 'yan koko gargajiya 'yan Nijar mazauna kasar Cote d'Ivoire a wannan lokaci da ake ta shirye-shirye na sallah babba ya yi muku tanadin maye 'yan kokowa waɗanda za su hito daga kasar Nijar zuwa nan kasar Cote d'Ivoire. Kuma wannan wasan da za a yi idan Allah ya mu ranar sallah babba an dora mata kub da sunan sabon shugaban matasa na 'yan Nijar mazauna kasar Cote d'Ivoire cewa da Alhaji Muhammadu Roro. Ya Allah da ka kyauta ya bai duban san wani mai tasabba. Kub na biyu kamar yadda an ka saba inda zai hada matasa guda 20 za su gumurzu na neman cikub din mai martaba sarkin matasa arewa cewa da Alhaji Abdulwahid Ayuba Bagai. Barka da zuwa konsari. Kuliya man ta sabu alƙali konsari mai shirya mutane daidai. A shirya mutane daidai. Manyan 'yan koko da suka taso daga Nijar zuwa nan kasar Cote d'Ivoire don wannan kwambala ta wasa koko gargajiya da za a yi a nan kasar Cote d'Ivoire wadda an ka sama sunan kop na sabon shugaban matasa na 'yan Nijar a nan kasar Cote d'Ivoire cewa da Honorable Alhaji Muhammadu Roro su ne kamar haka akwai Aibu Hassan daga Maradi, akwai Nura Hassan daga Tawa, akwai Adamu Abdu daga Agadez, akwai Shagon Yakubu daga Niamey, akwai Mansur Isa daga Difa, akwai Murtala Abdu daga Zandar, akwai Mugi Usman daga Doso, akwai Tsalha Mamman daga Tilaberi. Wannan su ne za su gumurzu da sauran 'yan koko da ke nan kasar Cote d'Ivoire waɗanda suka riga su gaba. A shirya mutane daidai kuma su da gyara mutane daidai. Sada barka kyau. Shi ma dai kuma sarkin matasan arewa da ake yi kowace sallah musamman sallah karama da sallah babba. Sarkin matasan arewa kowa ya san shi dai a nan kasar Cote d'Ivoire musamman dai matasa 'yan Nijar mazauna kasar Cote d'Ivoire akan kokarin shi na taimaka ma matasa da kuma taimaka ma al'umma. Wannan kub shi kuma za a yi shi da matasa masu jin kansu guda 20 inda su ma za su kecere ni a tsakanin su har a sami wanda zai ɗauki wannan kub na mai martaba sarkin matasa arewa Alhaji Abdulwahid Ayuba Bagai. Wasa ta wuce sai karba. Ka faɗa min yahi. Masu sauraron mu ku rike da kyau wannan gumurzu na wasa koko gargajiya za a yi ta idan Allah ya kai mu ranar sallah babba ini na biyu na sallah babba da ini na uku na sallah babba wasa za a soma ta ga wannan karo bakin karfe 2 daidai kudin shiga hili na kallon wannan wasan da za a yi jikka 2. Karau na gode ana sa a gama laulami. Bayan haka shugaba Alhaji Nahaya lamba 10 yana mika babbar godiya shi ga shugaba na al'ummar Nijar mazauna kasar Cote d'Ivoire da ake kira shugaba na hukunsa Alhaji Mikael Usman da shida makarban shi musamman Alhaji Asmana Shibu Alakwato. Wannan babu godiya ta Alhaji Ila Nahaya lamba 10 za ta ci gaba kamar haka musamman ga al'umma da ke kama mai suna kai da kawo a cikin wannan kwambala ta wasa koko gargajiya da ake yi a nan birnin Abidjan. Makamantan su Alhaji Shaibu Tudun Barewa, Malam Shaibu Gile, Muhammadu Gaskiya Difari Bagai, Malam Muhammadu Tabai, Alhaji Isaka Mullela, Malam Muhammadu Illela, Malam Hayyan Nera, Malam Mamida Kusuma da ƙungiyar da ke kula da aika kuɗi daga ƙasar Nijar zuwa kasar Cote d'Ivoire cewa da ƙungiyar Nita Transfer. Labarika kyauta na gode mata ala mai sama babban sarki. Ku rike da kyau masu shawa kokowar gargajiya da ke zaune a cikin kasar Cote d'Ivoire musamman a birnin Abidjan. Wannan wasa kokowar gargajiya ta ranar sallah babba za a yi ta da kub guda biyu. Kub na sabon shugaban matasa Alhaji Muhammadu Roro da kub na sarki matasa arewa Alhaji Abdulwahid Ayuba Bagai. Na gode marikon sojoji tun da na samu matsayina. In na samu matsayina ko da annan ya tsaya matsayina. Wasa koko gargajiya da za a yi ta ranar sallah babba ini na biyu na sallah babba da ini na uku na sallah babba za a soma bakin karfe 2 daidai kudin shiga a yi kallo jikka 2 don haka masu shawar koko gargajiya da ke zo ne a birnin Abidjan ku zo da kanku ku kallata ma idan ku yahi a baku labari sai kun zo.